Cali soja, na ce shugaban ƙasa Cali. Iso zawa muna ta gaida ku, kun yi aikin gyaran ƙasar ku ta gyaru. Jinjina gunku, jinjina gunku, dukkan Nijeri tana son ka. Ka wuce duka birgima Cali. Wanda wai suna kashi nake son in maɓuɓɓun da magani. Ko ta ina ka zo ana cewa da kanan. Zamanin gaba bai yake kaji babban shugaba. Ka wuce dukkan galawan da ke canje ice. Jinjina kai zane ma kai gaban kai na rike Cali kun faɗi. Ga kwakwamin da ya wuce mai tallar gawaye. Dodo nasu mai sa su kuka ba su so. Makiya goma su so ko su ki sai ka haye. Ka ga Nijar ka yi gyara muna ta farin ciki. Cali sai ka haye. Kun ji abin da ni faɗa ba zan ce ba ne. Cali shi ke gyara dukkan ƙasa ni na faɗi. Na ga Nijar ta yi haske muna ta farin ciki. Taimaka dai ya raba gun halittu ya rika Cali mun faɗi. Kun so bada abun ka kai ke mishi. Gana na zo sai ka wanta ka kyauta in rika. Issiya ne jinjiri gane yaro kankani. Duniya na yi kira gun musulmi mu kula domin sai mun faɗi. Ga shi ƙasar mu yanzu dukkan mun hawa. Wanga mulki ya yi daɗi muna ta farin ciki. Masu karatu ku zan gudu don a yau ba kwatsayi. Ga shi gyara ya zaka masu ɓanna ai gudu lalle sai kun jiya. Ga zakin ƙasa wanda ke kore hori. Ya yi kura kan sagi ya hana ya tattare. An dila an sha gudu an yi yamma da igiya. Itace za ka toma ka dawo mun tare domin san baburi. Yanzu ƙasa mu manya muke so sun riko. Ba mu san 'yan dankali duk kujage da haka. Tun da manga abin da kun kai ba gyara ba ne. Tun da sauki ya zaka yanzu hutu za mu yi lallai sai mun faɗi. Ga wani zakin duka ya kashe 'yan yaudara. Issiya yaro wartakadas sautin bakajin kira.